nuna muku live withdrawal a wannan bidiyo. So wannan shine request ɗinmu na withdrawal na today. Kamar yadda kuka gani, mun yi requesting withdrawal na 14,000 ne. So amma a ƙa'ida za su tura mana so 13,400 ne saboda suna ɗaukan tax fee. Suna ɗaukan tax fee kamar yadda kuka sani in ka je withdrawal. So za su ɗauki tax fee. Kun ga tax fee ɗin abin da za su ɗauka almost getting to 700 ko? So za su tura 13. So ku biyo mu ku gani yadda za mu yi receiving wannan withdrawal. So kamar yadda kuka gani, wannan shine withdrawal history mu. So kun gani yadda muka nuna muku gashi nan adadin da suka turo. Sannan kuma idan kuka duba date gashi nan shine wannan time ɗin da muka yi requesting na withdrawal. Kwata-kwata daga requesting zuwa turawan da suka yi bai fi 10 to 15 minutes ba. Ya iso lafiya lau. So ku biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin ganin ƙarin bayanin da za mu yi muku dangane da shi wannan platform. Mutane da yawa suna tambayar yadda za su yi investing. So ku je ku bi strategies ɗin da muka nuna muku a shi wannan platform. Kar ku manta, shi wannan platform ɗin gaskiyar magana ba na masu jin tsoron sa kuɗinsu ba ne. Kuɗinka za ka ambula ka anta insha Allahu za ka haƙo shi in Allah ya yarda. So kamar yadda muka nuna a bidiyon mu na farko idan ba ku manta ba wancan, za ka iya duba a YouTube channel ɗinmu Humtech Crypto Village akan Anchoria platform. Za ka ga bidiyon da kuma yadda muka nuna muku binciken da muka yi akan wannan platform. Haka ne ya sa muke investing wajen 78,000 a cikinsa. Wajen 78,000 muke investing a cikin wannan platform. Kun ga inda muna jin tsoro ba za mu iya ance waɗannan manyan kuɗaɗe ba mu yi ta yin investing. So yadda ake yin investing idan kuka shiga bidiyon nan ku nutsu ku gani daga farko har ƙarshe ba tare da kuna yin skipping ba. Domin kuna skipping za ku wuce wurare masu matuƙar muhimmanci. Yadda kuma ake yin investing ɗin idan ba ku manta ba shine za ka je fixed fund ka saka 30,000 shine su buɗe maka BIP2 a Welfare. Welfare shine wanda nake yin daily withdrawal. So shi kuma fixed sai bayan wata guda. Fixed idan ka yi investing 30,000 ɗin nan za su baka 140 ne idan wata guda ya yi amount kenan. Kuma ba a cirewa sai month ya yi amma dole in kana so ka yi qualify na BIP2 a Welfare sai ka yi investing wannan 30,000 ɗin. So sannan ka je Welfare fund sai ka yi investing 10,000. So kun gana in kana buƙatar yin investment sosai za ka saka 40,000 ne ko kuma 42,000. In ka saka da biyu shine a Welfare sai ka investing 10,000 da 2,000. Kaga shine sai kana cire 7,500 kullum da 900 ne amma suna ɗaukan 5% sai su turo maka 7,500 daily. Za ka na withdraw a Welfare. Kun gane? So within 3 days ne kuma shi plan ɗin kake gamawa sai ka tafi next plan. Kun gane? So abin da ake yi kenan. To ku dai shiga cikin bidiyon ku gan shi daga farko har ƙarshe za ku ga bayanin da muka yi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kamar yadda muka nuna muku withdrawal da proof cewa shi wannan platform da kuka gani insha Allah kuka ga duk wanda ya shiga yanzu kuma musamman a wannan gaɓar insha Allah zai farin ciki. Kamar yadda muka faɗa, we are not financial advisors but due to legitimacy na application wannan platform. So idan kuka bidiyon da muka yi a farko a baya mun nuna muku wani ɗaya daga cikin abubuwan da muka bincika a kayansa. So in kana so ka ga wannan bidiyon ka je YouTube channel tamu kenan ka je YouTube sai ka yi searching Humtech Crypto Village. So za ka ga bidiyon mu na farko akan Anchoria platform. Ka kalle shi daga farko har ƙarshe musamman in wurin da kake so ka fahimci me kake so mu nuna to ka je ƙarshen bidiyon za ku ga yanayin da muka nuna muku binciken da muka yi akan wannan platform ɗin da kuma result ɗin da binciken ya nuna. Insha Allah za a samu alkhairi. So amma shi duk da haka abin da muke so ku gane wannan ga duk wanda yake da interest ne ko yake da ra'ayin investing a cikin wannan platform. So zai iya investing sai dai mu ce Allah ya ba mu sa'a da rabo. So kamar yadda kuka gani ni kun ga na yi wannan investing ɗin kuma kun ga abin da nake investing. Wannan kun ga abin da na investing. So haka dai gashi nan ga wannan. So duka a wannan platform ɗin kun ga investing wajen 1, 2, 3, 4 nake yi kamar yadda kuka gani. So idan ka dawo baya kaɗan shine idan ka zo ka wajen BIP level kamar yadda kuka gani. So ina so in nuna muku wannan wuri saboda yana matuƙar rikitar da mutane wanda shine ake ta yawan tambaya muka taho nan. So shine BIP level ko. So wannan a wannan BIP level ɗin akwai BIP0, akwai BIP1, BIP2, BIP3, 4, 5, 6 ko kamar yadda kuka gani 7 da 8. So saboda investing bari mu tafi. Idan muka tafi wurin investment ɗinmu shi wannan kenan. Wannan shine wurin da ya jawo nake shan tambayoyi a wurinku saboda mutane sun kasa fahimtar yadda ake investment a wannan platform. Kun ga wurin investment?
So idan ka zo wurin investment, shi wannan platform yana da site guda biyu, da wannan da kuma wannan. Ma'ana fixed fund investment plan da kuma welfare investment plan. So gaskiya ga duk wanda yake son investing a welfare, to BIP1 ne in kai qualifying suke bari kawai kai investing a welfare. Welfare fund kamar yadda kuka gani wannan shine ake cirewa daily withdrawal. Shi wannan kamar yadda kuka gan shi ne ake daily withdrawal. Shi kaɗai ne ake daily withdrawal in kai qualifying a BIP2, abin nufi BIP2 da 1. So ta yaya za ka yi qualifying na BIP2 da 1? Shine sai ka invest a fix. Kun gane? Sai ka investment a fix. Kun gane? Wannan shine fixed fund. So in ka yi investing, let's say a misali sai ka tura 2,000 ko 10,000 ko 8,000. So iya fa'ida da za ka investing sai dai a fix. A wannan plan ɗin daga BIP shi za ka iya investing kowane plan kake so a fix. So amma ka zo ka taɓa welfare, kuna ji ku fahimta, idan ka zo wannan welfare, kun ga shi wannan plan na welfare shi kullum ake cirewa. To shi plan ɗin tsawon kwana 3 yake expire. Ma'ana in yayi kwana 3 ka gama ka cire kuɗinka da ribobinka a tsawon kwana 3. So idan ka yi depositing 2,000, so kana BIP1. Kun gane? Idan ka yi depositing 2,000 kana BIP1, za ka siya plan ne na 2,000 kawai. Ka gane? Ka yi investing tsawon kwana 3. So idan kana so ka yi BIP2, ma'ana ka yi investment na 10,000, to sai dai fa ka turo 30,000. 40,000 ga duk wanda yake so yi welfare BIP2. Kun gani? Idan kuka lura ni a nawa, ai na yi hada wannan level ɗin ko na yi BIP1 na yi BIP2 a lokaci ɗaya nake yi withdrawal ɗinsu. Kun gane? So ni na sa almost 60,000 kamar to 70,000 ma. In ka ga bidiyo na wancan, na yi investing 60,000 plus 10, 70 ko plus 8. Kun ga abin da nake investing a ciki kenan 78,000. So ina investing 78,000. Kun ga dole zan yi qualifying a BIP2. BIP2 yadda ake qualifying ɗinsa shine za ka investing ɗin 30,000 a fix. Sannan sai ka zo ka yi qualifying ɗin investment na BIP2 a fund. A welfare fund kenan. Kun gane? In kana so ka yi investment na 10,000 a welfare, to dole sai ka saka 30,000 a fix. Shi kuma fix plan in ka saka masa 30,000, bari mu taɓa shi kuga. Mu koma kan fix plan. Idan muka koma kan fix plan, idan ka zo ka ga 8,000, ga 4,000, ga 2,000 a sama, ga 8,000, ga 18,000, ga 30,000. So 30,000 kun ganta. So za ka samu 141 a ɗan wata guda. Tsawon 1 month, tsawon kwana 30. So in har kai za ka iya jin shi a ranka za ka iya investing wannan kuɗin, babu laifi za ka iya sakawa. In kana ganin baka da matsala kuma you can affordable to lose. In ka yi loss you don't worry because kuɗinka ne ba na wani ba. So don't mind, you can put it, inshallah we can succeed. So as you know, duk wanda zai harkar crypto ko platforms dole sai ya zama 100% assure akan sa cewa he is a risk taker 100%. So in ba haka ba you can't. Ba za ka taɓa yin suna ko ka sani ba ko ka ci gaba ba a harkar crypto kana jin tsoro. You can lose. But you have to feel a ranka cewa kai you can take a 100% risk. So idan ka ji kana iya taking 100% risk, so you can risk and you can gain. That is ka'ida kenan. Ba za ka zo kana son kuɗi kuma kana jin tsoro a harkar crypto da platform ba, no matter what. So haka ake yi. So da fari dai kun ga ni yanzu a plan ɗin nan na cire kuɗaɗe sosai. Almost abin buƙata shine ku shiga da wuri a yi wannan tafiyar da ku tun lokaci bai ƙure ba. So in kana son BIP2 a buɗe maka BIP2 na welfare, kar ku manta shi welfare in dai baka yi investing 30,000 ba, so sai dai ka yi na 2,000 kaɗai. So 2,000 bai da wani riba kuma abubuwan nan suna tafiya da kyau. So in kana so sai dai ka saka naira 40,000. Kuna ji idan ka sa 40,000 sai ka zo ka siya BIP, ma'ana sai ka sa a wannan wurin. Sai ka zo ka yi investing ɗinta. Kuna ji in kuka yi investing ɗinta, so a fix kenan ko fix plan. So daga nan za ka yi qualifying da su buɗe maka BIP2 a welfare. So wannan 10,000 da ta rage 40 ɗin da ka ciro yanzu ka yi qualifying BIP2 na welfare ko
sai ka dubo sai ka ga wannan shine BIP2 ɗinka kuma ka yi qualifying yanzu a welfare sai ka yi investing 10,000. Wannan 10,000 ɗin da ta rage a 40,000 ɗin. Wannan investment ɗin ana samun manyan kuɗaɗe amma gaskiya ba na masu jin tsoro ba ne ko ba na wanda yake ganin ba zai iya saka kuɗaɗen shi ya ci gajiyar wannan platform ba ne. Gaskiyar magana. So idan kuka lura manya-manyan kuɗi ake samu. Idan ka yi wannan plan ɗin kwata-kwata kwana 3 za ka yi. 3 days kawai za ka yi. Za ka cire 19,500. So in za ka iya, hikiman da za ka yi shi ne sai ka sako 42,000. Bayan ka ji fixed fund ka yi investing 30,000 sai ka zo nan ka yi investing 10,000 and 2,000. Kun gane? At the same time, so sai ka yi kwana 3 kana cira. Kaga a kwana 3 in ka haɗa za ka cire wajen 23,700. Kun gani? Nan shi ma ga shi abin da za ka samu total revenue ɗin a tsawon wannan 3 days ɗin. Ko? A tsawon 3 days ɗin. Da fatan kuna fahimta. Tsawon 3 days ɗin shi ma ga abin da za ka samu. So idan ka yi estimate ka haɗa su wuri guda, ko kun ga shi ne zai baka 23,700 within 3 days kenan za ka samu. Kun gane? So wannan wurin ne mutane suka yi ta confusing. A shawarce ka in dai za ka invest ka saka 40,000 daidai ko kuma ka saka 42,000. Shi ne a fix ka je ka investing 30,000 sai ka yi qualifying na BIP2 sai ka zo ka yi investing 10,000 da 2,000. Kun ga 12,000 kenan ko? So wannan shi ne hikiman da ake yi a cikin manya-manyan kuɗaɗe a wannan platform. Ta yadda za ka gane ka zo wannan MB bot ɗin su nan ka taɓa ka ga. Wallahi kana busy ne dai ka ga maƙudan kuɗaɗe suna ta fita. Ana ta investing. So kun gani mutane da yawa ku duba date za ku ga date yadda mutane suke ta kwamishe suna ta kwamishen kuɗaɗe. Ku duba date da time musamman ma da safe ko da yamma ku je ku ga yadda ake ta kwashe kuɗaɗe a wannan MB bot ɗin. Kun gani? Mutane suna ta ciran kuɗi a wannan wuri. So kar ku ji tsoro. Insha Allahu ga wanda suka shiga a farko ba su da matsala. Platform ɗin nan a 18 ne da wannan month aka yi launching. Kuma na kawo muku shi da wuri. Sannan kuma bincike na ya nuna min bai da red flag sosai. Kwata-kwata idan kun je kun duba bidiyon wancan an nuna muku kwata-kwata red flag da yake da shi. Sannan yana da wajen 36 na star na scammers da aka yi mishi cewar ba shi da problem da yawa. You see? So ku daidai ku duba wannan bidiyon da na yi na farkon. So ba na son shi bidiyon ya yi tsawo saboda dama ina so na yi magana ne a wannan wurin shi fix da fund. Idan kana son BIP2 a welfare kamar da na faɗa muku to sai ka je ka investing fix fund na 30,000. In ba haka ba sai dai ka tsaya a 2,000. 2,000 nan kuma in ka investing fa shi kenan ba kai ba ƙarawa. To wannan shine gaskiyar magana. Wannan platform ɗin ba na masu jin tsoro ba ne. So gare ku mazaje su ne za su yi wannan investing ɗin wanda sun saba harkar kuma suna ganin they can afford to lose ma no problem so they can do it. So kar ka tsaya kana wasan tunani. So shi harkar platform idan za ka yi ba ka buƙatar shawara ma da wani ba ka buƙatar dogon nazari. Kawai a ranka da ka ji sha'awa to kawai ka yi. Amma ka tsaya bari in yi abu zai. So sai ka ga time na tafiya kuma daga baya ka zo kana jin haushi. Yanzu a misali in ka je ka yi investing fixed fund ɗin nan 30,000 ɗin nan in har month ɗin ya yi 400 za ka samu da 41. Just within a 30 month in 30 days ko a 30 days ko ka investing 30,000 ko. So abin da ya sa ba zan ce ka investing wani anan ba muna so ka yi qualifying BIP2 ne a welfare wadda shi 3 days za ka zo ka yi ta kwamishe waɗannan revenue ɗin kuɗaɗen. In ka investing wani anan ka ba ka yi qualifying ba. So abin da za ka yi sai ka yi investing 30,000 sai ka zo ka yi qualifying na BIP2 a welfare. So da zarar ka yi qualifying BIP2 da 1 kenan in ka sa 30,000 ka yi qualifying sai ka zo ka yi investment ɗin wannan 30 da 2,000 a 10,000 da 2,000. Ka gani abin da ake so kai kenan. Kuma in ka zo in ka yi qualifying ɗin wannan ake so ka fara siya. Shi wannan plan ne BIP2 ɗin da ka fara siya. In ka saka kuɗin su duka wannan ɗin za ka fara investing. Bayan ka yi saka shi ya tafi sannan sai ka zo ka saka shi wannan ɗin. Kun gane? So shi ne mutane suna cewa wannan an yi mata ba sun yaƙi. So problem ɗin ba su bi method ɗin ba ne. Za ka zo ka je fixed fund ka yi investing 30,000 sai su kai qualifying wannan BIP2. So sai ka zo ka saka 10,000 ka daɗa investing a shi welfare. Wannan shi ne strategies ɗin da ake bi. Da fatan kun fahimta. Allah ya taimake mu. Ga duk mai so zai saka naira 42,000 sai ya zo fixed fund. Kuna ji dai sai ka zo ka taɓa investment na 30,000.
then sai ka zo welfare ka sa investment na 10,000 da 2,000. Shi a welfare kamar yadda na faɗa muku daily withdrawal ne, kullum ake cirewa bayan 24 hours, after 24 hours. In ka saka kamar ƙarfe 8 ne na safiya, to duk daman withdrawal ɗin ana farawa ƙarfe 8 ne, to ka saka kamar irin 7 ko 6 ko 8 ɗin nan na safiya, to duk ƙarfe 8 na safiya za ka je ka yi withdrawal lafiya lau. Kuma ana cire kuɗaɗe lafiya lau a cikin wannan platform da kuka gani. Insha Allahu za ku yi farin ciki da haɗuwa da wannan platform insha Allahu. Za ku cire kuɗaɗenku cikin nasara kamar yadda kuka sani. So idan kuka duba withdrawal history mu, so kun ga wannan ma abin da muka cire ne on this day, kun gani mun yi withdrawal ɗin lafiya lau kamar yadda kuka gani wannan amount ɗin. So kamar yadda kuka gani suna ɗaukan 5% in ka je withdrawal. So mun cire 14 ne wani abu amma sun turo mana 13,471. So kun gani ba wani problem bane wannan ɗan fee ɗin da suke ɗauka na withdrawal. Mun cire kuɗaɗe sosai a cikin wannan platform. So Allah ya taimake mu. Kuma sai ku yi ƙoƙari ku je ku kwashi wannan garaɓasa. Allah ya ba mu sa'a. So kar ku manta link ɗin za ku samu link ɗin a comment na farko, comment section na wannan bidiyon da kuma description na wannan bidiyon. So za ku samu kuma akan wannan sunan da ke background na wannan bidiyon ku yi searching a YouTube channel ko kuma a Facebook page ko kuma a WhatsApp channel ko kuma a Telegram channel, wannan sunan zai bayyana muku, sai ku ji wannan group da channel ɗinmu sai za ku samu posting akan wannan bidiyo da kuma link na wannan bidiyo da kuma link na yin register da dai duk wani social media account ɗin da za ku je ku san legit update daga na mining ne, hanyar samun kuɗi free, hanyar samun kuɗi na investment ne, duka ga su nan legit update. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing sannan a yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su na ganin irin waɗannan update domin su amfana.